gani a mafarki na jiya mai hanjin ligidi, ki amince min ki tsaya na muje na raka ki gida. Wai na jakar da ka sani cikin tarkon halin kuma za na amince ma ka saka ni a kangin har abada. Ki ya gani a mafarki na jiya mai hanjin ligidi, ki amince mai ki tsaya shi kuje ya raka ki gida. Abun zai dame ni, yin laifi na yi miki kiyafe ni, iya hararar nan da kike mini ta ja ni, na ga idanki akwai kyawun launi, za ki rabauta idan kika karbe ni, gani gare ki bani tukwicin so mai hanjin ligidi, karki bari na zamanto su a kira ni kula. Ke ya gani a mafarki na jiya mai hanjin ligidi, ki amince mai ki tsaya shi kuje ya raka ki gida. Abokina ka taya ni mu tsaro ta, kar da silar ta na yo ciwon hanta, buri zai cika ina aure ta, tun a mafarki na ji kaunar ta, yanzu nan kuma sai na ganta, bi ta kace mata soyayyar ta nake ta sani mari, in ta amince za mu yi tarayya ne yar lagwada. Wai na jakar da ka sani cikin tarkon halin kuma za na amince ma ka saka ni a kangin har abada. Babban kaya babban gammo ne, ki so aboki na ai daidai ne, so mai san ki hakan ai girma ne, Hausawa sun ce so tsuntsu ne, akan ki aboki na yau ya kone, baya ji baya hangen da yawa, ke dai ya gani yarda ki sashi a